This video of skill practice, we are going to talk about how to add table in Microsoft and how to insert Excel separate sheet. So let's go to the practice. Idan zaka sa table a Microsoft Word, zaka zo ka shiga menu bar, sai ka a insert group kana da table, sai ka zo ka dan ka dora kuso ɗinka a nan wurin zai ringa highlighting. Dan ka highlighting daidai wanda kake so, zaka iya highlighting duka ma. So amma za mu sa kaɗan saboda a samu gobe, amma ba dan zai ƙare ba. Sai mai clicking yawa. So yanzu mun yi adding table namu, zaka iya adjusting din waɗannan kamar yadda za ku gani, zaka iya adjusting din su a nan wurin. Misali a ce nan wurin muna da serial number a nan wurin, so zai kasance ya fi ƙarami. Ce ma wannan, so wannan sai mu ce num1 nan kuma 2. So za mu je mu zuwa next table 2. A wannan table din za mu yi amfani da insert table. A wannan shi za ka yi declaring ne kamar yadda za ku gani a nan wurin. Idan ka zo ka yi clicking yana increasing, ka yi clicking down yana decreasing. So za mu zo mu a nan wurin mu sa mai. Sai kuma shi wannan za mu rubuta ne, sai mu sa mai 10. So bayan ka gama sai ka yi clicking enter. So ya zo ya yi adding mana table namu kamar yadda za ku gani a nan wurin. So wannan shi ne. Sannan za mu je mu a table 3. A wannan table 3 din za mu yi amfani da draw table. So a nan wurin yanzu za mu zo mu yi drawing table ɗinmu kamar yadda za ku gani. So yanzu mun yi drawing wannan table ɗin. So za mu zo mu ci gaba da sa rows kamar haka. So that's good. Sai a nan wurin za mu zo mu sa kamar yadda za ku gani. Sannan kuma idan ya kasance da kai wani making wani mistake, za ka zo ka misali a ce yanzu mun zo nan wurin mun rubuta wani abu haka ya kasance ba mu son shi, za ka zo ka yi amfani da eraser ka goge shi. Za ka zo ka yi clicking, sai ka zo ka goge wannan. So wannan shine yadda ake goge wani mistake da kai. Sannan kuma za mu je mu nuna yadda ake customize. Yanzu wannan number 1 din mun yi drawing din shi. Idan ya kasance kana so ka ƙara wani row tsakanin row 1 da row 2, za ka zo ka shiga a nan wurin, za ka zo ka daidaita kuso ɗinka. Idan ya bawo ka addition side ɗin nan, sai ka yi clicking a kan shi. Ya ƙara mana row tsakanin row 1 da row 2. So za mu ce ma wannan yanzu 3, sai wannan mu ce mai 2 kamar yadda za ku gani. Sai a wannan shi ma za mu iya mu ƙara mai kamar yadda za ku gani. Ce ma wannan 2, wannan kuma mu maida shi 3, sai wannan ya zama 4. So wannan shine. Idan ka yi mistake, za ka zo ka amfani da eraser ka goge. Sannan za mu je mu zuwa table 4, yadda za mu yi adding din shi. Wannan za mu yi amfani da Excel separate sheet. Za mu zo mu shiga insert, sai mu shiga a nan wurin. za ku ga muna da option na add Excel separate sheet. So a nan wurin za mu zo mu yi clicking a kan shi kamar haka. So a nan table ɗin Excel, idan ka yi adding ɗin shi ba za ka yi wani abu ba. So idan za ka yi adding ɗin table na Excel, sai ka gama rubuta komai da komai. Kamar misali za mu ce mai a nan wurin mu sa subject, sai
a nan wurin mu sa math, sai a nan wurin mu sa English. So a nan wurin za mu sa topic. So a nan wurin yanzu duk ya kasance kayi za ka shigar da record ɗinka tun a nan wurin. Kana da rows a nan, kana da kuma column a nan wurin kamar yadda za ku gani. Idan kuma za ka yi resizing ɗin shi ne, za ka zo ka kawo kuso ɗinka a nan. Idan ya kasance ka yi mistake ya zo ya kawo ka, za ka yi double click a kan shi, za ka koma cikin Excel ɗin ka gyara mistake ɗin da ka yi. So a nan wurin yanzu za mu dawo da shi a cell 1 kamar yadda za ku gani, sannan kuma za mu zo a nan mu dawo da shi a A. So yanzu ga abubuwan da muka rubuta a nan wurin. Idan ya kasance ka gama abin da duk za ka yi, ka yi resizing ɗin table naka, kama a nan wurin kana da resize handle a nan wurin, za ka zo ka yi resizing ɗin shi. Ta nan ɓangaren ma kana da shi, nan ma kana da handle da za ka yi resizing. Idan ka gama za ka zo ka yi clicking a worksheet ɗinka, zai adin ma shi a worksheet ɗin naka. So wannan shine yadda ake adding table. Idan za ka yi editing sai ka double click a kan table ɗin, zai maida ka a can Excel, za ka zo ka yi gyaran da za ka yi. Idan kuma ka gama, shikenan. Wannan yana da amfani wurin idan ya kasance kana dealing da table mai yawa ko kuma kana yin wani calculation a Word. So wannan shine. Thank you for watching this video. If you like to have more content, don't forget to subscribe. If you like to support this channel, the link to my Facebook, Instagram, and Twitter profiles are below.